Assalamu alaikum. Yau muna cikin wato darasinmu na takwas cikin topic ɗinmu mai suna indices a mathematics. Za mu ɗauki exercises mu yi akan abin da ya shafi wato third law of indices da kuma mu ce ma combination ɗin first law, second law da third law ɗin gaba ɗaya mu yi solving exercises. Na ɗaya an ce 2 raised to power 0. Solve it. Me za ka yi? Ka tuna kawai third law ɗin anything raised to power 0 is equal to 1. Saboda haka 2 raised to power 0 is equal to 1. Ka gama shi. Mu je na biyu. Na da 6 times z raised to power 0 is equal to 6 times z raised to power 0 is equal to 1. Saboda haka we have 6 times 1. 6 times 1 kuma is equal to 6. Ka gama shi. Sai na uku. Muna da a raised to power minus 9 divided by b raised to power 0. To abinda za ka yi nan b raised to power 0 is equal to 1. Saboda haka muna da a raised to power minus 9 na rubuta shi divide by b namu ya zama 1. Saboda haka anything divide by 1 kuma ba zai canza abun din ba. So muna da a raised to power minus 9. Sai question na 4. Muna da 5x square times 4x raised to power 0 times 2x raised to power anan minus 6 ne. To ya za mu yi? First mu yi collecting like terms. Mu haɗa nambobi a waje ɗaya sai mu haɗa alphabet kuma a waje ɗaya. Ga 5 na nan, ga 4 na nan, ga 2 na nan. Sai na sa su a cikin bracket. Ce 5 times 4 times 2. We are left with x raised to power 2. Sai na sa shi x raised to power 2 a nan. Sai times x raised to power 0 times kuma x raised to power minus 6 a nan. To 5 times 4 zai ba mu 20 times 2 zai ba mu 40. So muna da 40. To yanzu x raised to power 2 times x raised to power 0 times x raised to power minus 6 zai zama x raised to power 2 times x raised to power 0 nan dama is equal to 1. So na rubuta 1 ɗin times x raised to power minus 6. So yanzu muna da wannan da wannan ne kawai za mu yi adding. To yanzu za mu yi adding kuma ku tuna mun ce 2 plus tunda multiplication ne tsakaninsu 2 plus minus 6. Sorry ba haka ba ne ba. 2 plus minus 6 zai zama haka kenan. Sai mu sa x raised to power 2 plus sai mu sa minus 6 din a gefe haka. So 2 plus times minus kuma is minus. So 2 minus 6 zai ba mu minus 4. So za mu samu minus 4. Ya muka yi muka samu minus 4 shine remove the small from the big and put the sign of the big. Babban shine 6. So mu cire karamin a ciki shine 2. In ka cire 2 a cikin 6 zai ba mu 4. To sai ka sa sign of the big. Big din kuma sign na shi dama minus ne. So sai muka samu 40x raised to power minus 4. Wannan ne answer.